Ganan zuwa. Wallahi na gaji ne wani guri na je na dawo. Wallahi yanzu su. Je ku ga na sha Allah. Ina zuwa da Allah mutu da. Lafiya baba kake tarafsa kuka haka? Yaro ba za ka gane ba ne yaro. Yaro ina da mata ake mani shekara 22. Kullum da safe sai ta yi min tausa. Ta dama min koko. Ta dafa min shayi. Sannan ta dafa min abinci mai daɗi ta kamun. Sannan bayan haka tana tsaftace gida idan ta tsaftace gida sai ta zo ta zauna a kusa da ni. In ta zauna a kusa da ni ta zo ta kunna min talabijin. Ita kunna min talabijin sannan ta kamo soɓe mai sanyi. Baba to kai yanzu duk wannan shatar ta arzikin da ake haɗa ma to kuma me yasa ka kuka? Yaro ai na gaya ma ba za ka gane ba. Da daddare tana yi min alkubus da roman kaza. Sannan bayan haka ta kawo min lemo mai sanyi na ci na sha. Mu zauna tare mu yi hira cikin annashuwa da farin ciki da jin daɗi yaro. To baba yanzu duk da waɗannan abubuwan da kai kuke ma menene yasa kake kuka? Yaro to ai gidan nawa na manta. Ƙwarai da gaske. Yanzu gidan ka manta? Wallahi tallahi. Lallai kana da aiki. Ina da aiki. Wallahi kana da aiki. Ai kaka. Na? Kaka. Gani ne. Gidan na za ka kai ni. Gidan ka kuma? Ƙwarai da gaske. Baba kenan. Kai kamar ta gidanka kuma ni ne zan san gidan naka? To uban waye ce ka tambaye ni? Uban waye ce ka tambaye ni wallahi sai kai ka tunda na sani. Wallahi sai ka kai ni. Wallahi sai ka kai ni gidana. Baba ya haka? Wallahi sai ka kai ni gidana. Wallahi sai ka kai ni gidana baba. Wallahi sai ka kai ni. Gaskiyar baba. Wallahi ba zan sake ka. Wallahi zan baje ka. Wallahi zan baje ka baba. Wallahi ba zan sake ka.